Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. Barka da kasancewa tare da mu a kafar Gabdos Online Radio and Television da ke garin Mubi. Kamar yadda aka saba yau take ranar sallah, inda muka je kai tsaye muka ɗauka muku yadda aka gudanar da sallan Idi. Bayan nan muka garzaya har izuwa a fadar mai martaba sarkin Mubi, inda muka yi ɗaukan kai tsaye don ganin yadda aka gudanar da bukukuwa, inda manya-manyan gari suka zo ta reshen Mubi ta kudu da ta arewa, inda suka zo suka miƙa gaisuwansu zuwa ga mai martaba sarkin Mubi. Ku ci gaba da kasancewa da kafar Gabdos Online Radio and Television don ganin yadda abun ta kasance. Inda mai martaba ya faɗa kullum shi jawabinsa ko an zauna wurinsa cikin fada ko a waje, jawabansa kullum ya ta'allaka da maganar a zauna lafiya. Ni da masu kallo a wannan tasha ta mu ta Gabdos Online Radio and TV, za mu so mu ji sunan wanda zan tattauna da shi a wannan lokaci. To sunana Abdulrahman Maina Yaji, kakakin masarautar mu. Kakakin masarautar mu. To inda masu sauraro za mu so mu ji menene ainihin menene aikin kakaki a masarautar mu. Aikin kakaki kamar in an ce maka da turanci short spokesperson na kowane organization. So ni spokesperson na mu ne. Kasancewa kuma na ga za a yi taro a masarautar mu kai ke sanar da dukkan sha wato kai ne kamar MC ba duka ne a wannan waje. To masha Allah muna maka barka da rana. Yau ne rana ta babban sallah a wannan duniya gaba daya. To wani fata za ka yi wa masu kallo musamman mana wannan birni na Mubi lokacin da za ka kawo to a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna wa Allah madaukakin sarki godiya. Allah ya sa muka ga wannan rana, muka kuma halaru a nan fada mai martaba Lamido Mubi shugabanmu babanmu. Muka tafi filin inda muka yi sallah nafila raka biyu kamar yadda aka saba bisa ga tafarki addinin musulunci, muka kuma dawo lafiya. Muna fata Allah ubangiji ya sa duk kasan nan da ma duk duniya an yi sallar nan cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda mai martaba ya faɗa kullum shi jawabinsa ko an zauna wurinsa cikin fada ko a waje, jawabansa kullum ya ta'allaka da maganar a zauna lafiya, a ƙaunaci juna. Allah ya wa ƙasar nan albarka, a bi shugabanni, a ɗaukaka shugabanni. Allah kuma ya ba mu damuna mai albarka, mutane su koma gona. Allah ya dawo da alhazanmu da suka je aikin haji lafiya. Allah kuma ya sa damunan nan ya zama mai albarka gare mu, kuma mutane su tashi su tsaya da addu'a. Allah ya daɗa inganta mana zaman lafiya a nan masarautar Mubi da jihar Adamawa da Najeriya baki daya. Kasancewar kai ne kakaki a masarautar Mubi, ban sani ba watakila ko akwai kira da musamman da za ka yi wa matasa wajen ganin cewa sun haɗa kai da shugabanni kamar yadda shi mai girma Lamido Mubi Alhaji Abubakar Isa Ahmadu ya sanar da a wajen jawabi da aka yi bayan an sauko Idi, ya yi kira da zaman lafiya. Ban sani ba watakila ko akwai na ƙara faɗa kan wannan jawabi na mai matasa sarki. Iyaye kada a ajiye yara a gida a tura su makaranta, domin makarantar nan na boko na musamman shine gishirin zaman duniya yau. Wato na fahimta a wannan jawabin naka kakaki, inda har wato masu wanda shi suka yi wannan, wato matasa za su samu abin dogara da kai, wato a irin wayannan fadace-fadace da sace-sace da kuma bangan siyasa da sauransu, za a samu sassauci, za a samu zaman lafiya ke. Insha Allah ba sassauci ba, gaba ɗaya ma za ta zama babu shi. Ai da babu shi gaskiya. Yawwa. Amma yanzu da ke rashin ai abun yi ne, kuma rashin taimako, amma manya masu hannu da shuni su tashi, wallahi zai zama babu shi. To masha Allah. Muna godiya ga Allah.